صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العزم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقلابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة شيخي اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم zamu ci gaba da kasancewar manzala yadda ya samu ko kuma abubuwa suka zo masa. Manzala yana da fadi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana da fadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zaka kwatanta shi da shi kowane abu ne inda aka kwatanta Manzo Allah da shi to ba abin da yake annabi babu abin da yake kusa da manzalla kusa da manzalla babu shi. Kuma ba wanda aka yi masa tsari irin na zuwan manzalla duk cikin annabawan Allah. Ku ɗauka na farko lokacin da za a ɗauki cikin manzo Allah a Rajab gaba ɗaya ba a ɗauki cikin ɗaya mace ba mace a lokacin da aka ɗauki cikin manzo Allah babu mace ko ɗaya duk duniya gabaki ɗaya maza ne suka rako Annabi Muhammad. Wannan shi kadai ka fara aunawa ka gani maza ne gaba daya babu wata mata sa'ar manzo Allah babu a duk duniya gabaki daya. Shi kadai ne Allah ya tsara yayi masa irin wannan fitan. Kuma shi kadai ne da yazo zai koma ga Allah
aka turo Jibrilu a tambaye shi yana so ya tafi yanzu ko kuma a ƙarar lokaci yana so ya tafi yanzu ko kuma a ƙarar lokaci mazalla ya amsa amma kafin amsa ya tambaye Rabbul Izzati to inna koma yanzu al'umma ta fa inna koma yanzu al'umma ta fa sai ce ka bar mun a hannuna ka bar mun al'umma ta ka a hannuna ya rasulullah saboda haka manzo Allah ya koma ga Allah yana cewa inna lil mauti lasakaratun mutuwa tana da magagi Allahumma shaddid alayya wa hafid an ummati yace ashe mutuwan nan haka take mutuwa tana da zafi inji manzo Allah domin ana dauke ran manzo Allah manzala yana cinyen sayyidatina Aisha sai Abdullahi Abdurrahman bin Abi Bakar sai ya zo gaban manzala a ɗakin sayyida Aisha yana da ashwaki a bakinsa ashwaki na bakinsa sai ya ce sai manzala sai tsaya ya kalle shi da kyau sai Aisha ta ce kana so ne ya rasulullah ya ce eh ya yi ishara sai ya karbi sai Aisha ta karbi wannan ashwakin sai ta tattauna sai tana gogawa a bakin manzala tana gogawa a bakin manzala manzala yana cewa inna lil mauti lasakaratun wallahi mutuwa tana da magagi Allahumma shaddid alayya Allah ka tsananta mu ka ebo na al'umma ta ka dora mu wa hafif an ummati Allah ka sauƙaƙa wa al'ummata kar su ji zafin mutuwan kamar yadda nake ji wannan duk duniya annabi Muhammad ne yayi haka wannan ba ta yi miki al'umma ba me suke son a musu me suka yi wa manzo Allah me suka ba wa manzo Allah me suka taimaki manzo Allah da shi babu abinda manzo Allah ya roƙa almuwaddata fil qurba shi ne ma ku kiyaye sahabbaina ku kiyaye ali baitina almuwadda fil qurba ku nuna soyayya da makusantana abinda manzo Allah ya nema kenan amma baya neman komi a wajen kowa ya gamawa kowa kuma kowa ba shi annabi yake binsa kowa yi a duniya annabi shi yake binsa ba shi dan wannan zaka gane zaka gane irin girman manzo Allah da irin kyautan da Allah ya mana dan ba mu da harshen godiya ba za mu iya ba shi yasa wasu daga cikin arifai masana Allah suke cewa ubangiji ba za mu iya godewa annabi Muhammadu ba to Allah ka ya rasu Allah ka gode mana ka godewa manzon Allah a madadin mu ka godewa manzon Allah a madadin mu domin ba mu da harshen da za mu iya godewa manzon Allah
to haka yake kamata to abin da ya rage mana salati wa annabi shine kawai dan mu nuna muna san sa mu nuna muna san sa wannan mu yi ta salati to wannan yana daga ciki aqrabu ma yakunu ladayya yawmal qiyamati man kasura alayya salatan Allah ya taimake mu jama'a mu maida hankali mu kan annabi Muhammad zamu yi magana akan jiya mun yi maganganu kadan wasu an yi idrakin an gane yanzu zamu yi shi a zahirance wakadhalika ma warada fi hadisi sira abinda yazo cikin hadisin sira wa mubtada'ul wahyi mafaran wahyi mafaran wahyi ya yazo jan manzo Allah fi kauli sallallahu alaihi wasallam li khadija fadin manzo Allah da ya fada wa sayyidatuna khadijatu bintu hailat khadija matar manzo Allah manzo Allah yana ce mata laqad hashitu ala nafsi na har na ya kai ina tsoron kaina inji manzo Allah saboda abin da yake gani sai manzo Allah da kansa yana tsoron kansa yace to amma wannan ba ana nufin ma'anan shakka bane afi ma ta wallahu wa da ruwayatul malaki abinda Allah ya zo abinda Allah ya wa manzo Allah baya da ru'yatul malaki bayan manzo Allah ya fara ganin mala'iku yace ina tsoron kaina walakin la'allahu hashiya Allah ta tamila quwwatu muqawamatul malaki domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muqawama tsayuwarsa da mala'ika sai yana ganin kaman abun ba zai iya yiwuwa ba ashe kuma abun ba ma haka bane ya fi karfin mala'ika sallallahu alaihi wasallam wa aba al wahyi da mayafin nan na wahyi fa yana hadu qalbuhu zuciyarsa ta so ya cire au ta saka nafsa ko kuma ruhinsa ta fita saboda tsoro manzo Allah ya tsorata cikin irin abin da yake gani ga abubuwa da yake ta gani wa haza wannan alama warada fi sahihi ya zo cikin sahihu ana ukala ba'da liqa'i lil malaku manzo Allah ya fada bayan ya gamu da malaika au yakunu zalika qabla luqyahul malak ko kuma kafin gamon sa da malaika wa ilamu llahi ta'ala lahu bin nubuwati Allah da ya sanar da manzon Allah shi annabi ne kasan wa kullin shay'in indahu bi miqdarin wa ma nunziluhu illa bi waqtin ma'lumin manzo Allah alaikum salam duk abin da kaje yayi magana ba a ce yayi magana bane amma ya san abu in kaje an ce ai manzo Allah ai bai ma kunta tadari mal kitabu walal iman wannan irin ayoyi irin wannan duk gabaki da yana da rikitarwa rikitarwanka in baka san waye annabi ba amma in kana da adabu fihi adabu ma'ahu kana da ladabi wa manzo Allah to ba za ka yi haye ka fadawa annabi abinda ka ga dama ba abinda za ka gane kawai misali rikicin da ake cewa inda annabi ya san gaibu aida bai sa da bai tura mutane sun tafi an kashe sahabbai ba inda annabi ya san gaibu duk wannan karatu ne na kasa kasa amma dai abu duk wanda kaga yaje an kashe shi manzo Allah yana sane da
zai yu in an bar shi zai bata imanin sa ne saboda haka a tura shi je saboda ya mutu a gurin dan ya zamo ya samu aljanna direct wannan shine amma ba wai annabi bai sani ba ba haka bane ba haka bane to irin wayannan suna da adabu fi ma'rifati zalika ka san wannan to duk lokacin da kaga annabi yayi magana an ce yi ne in ba a ce yayi magana ba zai shu saboda haka kaida sai yake haka kaida sai yake in yayi magana in kuma yayi shiru yana sani komi da komi nasa yana sani wa huwa ala basirati min rabbihi yi ba abinda bai sani ba a wajen ubangijinsa amma yunazilu bi qadarin ma'lumin ana bashi iko yayi aikin ne lokaci kaza yanzu mazala bai mana ishara akan wayannan ba wannan waya mazala ya faɗa ai ya faɗe ta ya ce zaka har CCTV duk mazala ya faɗa duk mazala ya faɗa tuntuni ya faɗa tuntuni ya ce kana bangon duniya kana kallon abin da gidanka yake ciki kuma a wayanka mutum yana bangon duniya zai yi magana da wanda yake ƙarshen duniya wannan ba waya ba ne duk maza Allah ya faɗa to duk irin wayannan amma wani lokaci ne abin ya bayyana illa bi qadarin ma'lumin a wajen annabi an jahilta ba jahilta ba to irin wayannan abubuwan suna da wahala wajen fahimta Allah ya ba mu sa'a li awwal ma uridat alayhi farkon abin da aka bijirarro manzala min al ajaibi na daga abubuwa na mamaki wasallama alayhi al-hajar wa shajaru bishiya suna sallama wa mazalla dutse yana sallama wa mazalla zai ce assalamu alayka ya rasulullah wa badatul manamat wa tabashuri abin da ya faru a cikin bacci ya fara gani da bushara wanda ake masa kama ruya fi ba'dhi turuqi hadha alhadisi kawai yanda aka rawato cikin ba'dun hanya na wannan hadisin inna zalika kana awwalan fil manam wannan duk wani abin da manzo Allah ya fara gani daga mafarki ne ya fara gani summa uriya fil yaqazati sannan aka fitowa abin fili wa manzo Allah aka nuna masa misala zalika tanisan lahu dai bakewa wa mazalla abinda muka nuna maka na to gashi abinda muka nuna maka gashi magana da Allah yayi cewa sanan da kullul masjidil haram insha Allah muhal ha wa la takhaf bai tabbata ba ai daga facin aka fara nuna masa kafin ya tabbata la illa yabja'u al-amru mushahadatan kar ya ga abun kuru-kuru a fara bashi tukuna ya gani mushafatan kuma a fara nuna mar kafin a zo madda abun daga ya zo ya sani ya sani fala tahtamilu la awwali halatin buniyatil bashariyya ba za ta dauke shi ba li awwal halatin daga farkon hali buniyatul bashariyya saboda gini irin na mutuntaka wafi sahihi ya zo cikin sahihu ana aisha ta radiyallahu anha daga sayyidatuna aisha matar manzo Allah wannan manzo Allah ya aure ta tana da shekara 7 sannan ya duhuli da ita tana da shekara 9 to dukulinta
dukulin mazala da ita tana shekara 9 shine ya nuna ashe mace tana iya balaga a shekara 9. Sai aka ce to kamar ya kamar mata za ta iya cin abinci so uku a rana, ta ci abin da take so so uku a rana, za ta iya balaga tana shekara 9. Ai haka ne, ai duk duniya shugaban psychologist duniya oh rasulullah saboda kai shi duk abin da za a nuna ko ma mene in manzo Allah aje to sai dai ka biyo baya, eh sai dai ka biyo baya, nasa shine mai tabbata. Yana cewa awwalu ma budi'a bihi rasulullah min alwahyi, farkon abin da manzo Allah ya fara gani na daga wahyi a ru'yati sadiqa ita ce mafarki a cikin bacci. Qalat, sai sayyidatuna Aisha ta ce summa hubbiba ilayhi alhalau, da ya fara wannan ganin a cikin mafarki ya fara, sai aka soyantar mar da ya dinga kaucewa ga barin mutane, domin kaucewa wajen mutane yana baka dumanina, dumanina yana sa ka takur da zuciyanka waje daya, duk abubuwa ya tafajo lamari zai dinga bubbuga, za a yi idrakin abubuwa masu yawa, shine ma'anan halwa, shine ma'anan halwa. Idan mutum yana wuridi haka, in ya koma ya takure a waje daya yana wuridi, ko aka sashi gwargwadon fadin dakin, gwargwadon yanda in ya tsuke ya zauna, shi yasa dakin halwa bayan shiga to daki ne ba za ka iya kwanciya ma a ciki ba wasu, saboda a takure, saboda ya takura zuciyanka, in ya takura zuciyanka to zuciya kuma sai ta fita, don duk komi naka a takure ki a waje daya, amma zuciya kuma a yalwace take, ko kun gani? Anji, matar aure mai zama a gida, matar aure wanda ba ta fita da yawa, matar aure wanda ba ta fita da yawa, ta fi sanin sirrin da yake faruwa a duniya. Ta fi sani, shi yasa mafiya yawa duk masu daga ɓangaren SS da sauransu sun fi turawa gidan matan aure, sun fi samun sirri a cikin a bakin matan, kuma ba sa fita a bakinsu ake samun sirri na wani fitina da yake ƙulluwa a wani guri, su suna sani, saboda sun matsa kansu, to sai Allah ya buɗa su kuma. An ji, garin da ba yunsi kamar ƙauye, shi kuma me za ka ce? Ba ma TV, me za ka ce? Wannan tsayawan shi ne asalin abubuwan da suke sanin sirrin da Allah, Allah ne yake sanar da su. ‘Yan prison duk abin da yake faruwa sun sani, wanda suke takuri a gidan prison, in ka je sai su ba ka labarin abubuwan da yake waje, kai kana waje maka sani ba. To irin wannan sirrin Allah yake ajewa. To haka a masallaci, idan ka zo ka makale kanka ka tsaya, to da ka ga duk abubuwan da yake gudana za ka sani, za ka sani. Allahu akbar. Wa qala, wa qalat tace ila an ja'a lahu ja'a hulahu
har gaskiya ta zo masa wahu fi gari lirai yana zaune a garu lira wani ibn abbas abdullahi ibn abbas hibrul ummati wa habrul ummati malamin al'umma na manzo Allah yace makasar nabiyyu bi makata hamsa ashara sanatan manzo Allah ya zauna maka shekara 15 yasma'u sauta yana jin murya yake ji malaika ne yake mar magana amma baya ganin sa wa yarau dawa saba sinina ya shekara 7 yana ganin haske kawai haske gani wala ya rashi'an amma baya ganin me yake fita a cikin hasken wa samani sinina yayi shekara 8 yuha ilai ana masa wai wa qarawa ibn ishaq ya rawato an ba'dhi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala manzo Allah yace wa dhakara jawaruhu ya ambaci makwabtansa bigaril hira agarul hira qala faja'ani yace wata rana ja'ani yazo mun wa ana na'imun ina bacci faqala sai yace ikra kai karatu faqultu sai nace ma aqra'u me zan karanta wa dhakara annahu alhadis aisha sai ambaci irin hadisin sai da aisha fi gaddihi lokacin da malaika ya lullube shi wai kira'ihi iyahu da cewa yi masa karatu yace karatun da me zai yi yace ikra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min alaq ikra wa rabbuka alakram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wannan aya biyar kenan wannan kab gabaki daya qur'ani wannan magana take maimaita qur'ani daga farko a ƙarshe wannan magana ne ikra bismi rabbika allazi khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wannan komi a cikin alqurani maimaita shi yake iya wannan kala sai yace fan sarfani da ya fada mun haka sai ya juya wa babtu min naumi sai na so cikin bacci na wa ka suyantar mun cikin bacci na kana ma suyarat fi qalbi kama asuran ta cikin zuciyana wala me kun abghud ilayya min sha'irin bai kasance mafi kiwa a gare ne ba a wannan lokacin kaman wani mawaki au majnunin ko mahaukaci summa qultu sai nace la tahaddas anni quraishan bihaza abadan karka ba da labari wa quraishawa akai na la tamidanna ila khaliqi min aljabal in ko ba haka ba kana ganin yin haka zai zamo kama mutum ya rataye kansa ila khaliqi min aljabal shine alil jabal fala tarhan nafsi minhu an kawar da ido na ko in kauce ko in sauka ko in diro dan ya zamo mutum baya nan babaina ana amidun li zalika ina tsaye ina wannan tunanin in samitu munadi yunadi min samai sai na ji mai kira yana kira na daga sama ya muhammadu anta rasulullah kai annabin Allah ne
wa ana Jibrilu, kuma ni ne Jibrilu, farafa'atu ra'si, sai na daga kaina sama. Faiza Jibrilu ala suratu rajulin, sai ga Jibrilu a suran wani mutum. Wa dhakara alhadisu, sai fadi yadda hadisin yake. Fakar bayyana laka in ka gane ya bayyana gare ka fi haza anna qawluhu maganansa lamma qala lokacin da yace wa qasadahu lima qasada ya nufi shi lokacin da ya nufa inna ma kana qabl liqa'i jibril alayhi salam wannan ya kasance ne kafin su gamu da jibrilu da manzo Allah alayhi salatu wassalam wa qabla ilamin lahi ta'ala lahu bin nubuwati da kuma kafin manzo Allah Allah ya ce wa annabi kai annabi nani wa zaharihi da bayyanan annabtan istifa'ahu lahu bi risalati ya zabe shi bi risalati da annabta wa misru misalin sa hadisu amru ibn shurahabilu annahu alayhi salam manzo Allah qala li hadijatu radiyallahu anha ya fada wa sayyidatuna hadija inni idza halautu cece idan na kadaita na nemi wani guri na zauna samitu nida ina jin kira wa kada hashitu wallahi ina jin tsoro wallahi an yakuna haza amri abun nan kar ya zamo haka dai dinga bayyana mu saboda jin abun da nake yi ga irin abubuwan da nake ji duk wannan qablan nubuwati ba ba da nubuwati ba qablan nubuwati ne kuma an yi haka ne dan a sake tsayar da manzo Allah akan yanda yake wa mirwayatu Hammad bin Salama daga riwayan Hammad dan Salama anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li khadija manzo Allah ya fada wa khadija inni la asma'u sautan ni fa ina jin wani murya warar dawa ina ganin wani haske wa sha an yakuna bi jununa kar ya zamo wasu aljanune suke shiga cikin lamarina wa ala haza akan wannan yata'awwanu ake tawili law saha qawlu fi bab hadhihi alhadisi in maganta inganta cikin babin wannan hadisin inna abada shairu inna al-abada mafi abinda nake nisan tashi shairun aw majnun mawaqi ko mahukaci wa alfazan yufhamu minha ma'ani shak da lafazi wanda ake fahimta ma'ani na shakka cikin tasihi marahu cikin abin da ya inganta abin da ya gani wa annahu kana kullu fi da'i amri wannan duk a farkon al'amarin manzo Allah ne wa qabla liqa'i al-malak bihi lahu kafin gamuwan manzo Allah sa hadu da mala'ika wa ilamullahi da kuma sanarwa da Allah ya yi masa yace annahu rasulu manzo Allah manzan sa ne wa kaifa fa kaifa ta wa ba'du hadhihi al-alfaz wadansu barin wannan lafazai la tusihu duruqaha hanyar ta bata inganta ba wa ma ba'da ila min lahi ta'ala lahu amma bayan manzo Allah Allah ya sanar da manzo Allah cewa shi annabi ne wa liqa'ihi al-malak daga mosa da malaika fala yasifu fi raib babu wani ko kwanto cikin abin da ya faru wala yajuzu alai shakun babu wani abin da ya inganta ayi kokanto fi ma ulqai ne cikin da abin da aka turo manzo Allah wa garawa ibnu isaaqa ibnu isaaqa ya rawato an shuhi daga shehanansa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah kana yarqa bi makkata min alaini manzo Allah yana yin tofi a makka in ma yayi kama mutum qabla yana zula alaihi kafin a saukar masa da wannan falamma nazala alaihi alqurana
lokacin da aka saukar masa da alqurani asabahu nahu ma kana yusibu sai sami abin da yake gani fagallau khadija sai hadija tace wajju ilayka man yuraqika bari in turo maka wanda zai maka ruqiya kana yace amma la'ana fala a yanzu ba za yi haka ba wannan in na fadi wata kalma zan ce ma izala sun dore gindi mayu sun shigo gari da yawa eh saboda an ce ba sa wallahi suka sha sai su zo su kama ka in aka kama ka sai aje ai ta maka allura na kara man ruwa kuma mai mai ne saboda izala sun karyata sun ce ba mai da aka karyata aka ce ba mai shikenan sai abun kuma yazo ana shan wahala kuma ba iya ware amma mazalla ce laukana shay'un sabaka alqadaru la sabaqahu alayn da wani abu yana riga kaddara to da mai ta ya riga kaddara domin yana saukar da mahayi fauka farasi in ya kalli mutum akan doki yanzu nan zai faɗo mai ta ne sai aka ce babu sai aka wasu kai ta yanzu su suke cin kasuwansu ɗai-ɗai ne abin da ba mai ta ciki a garin nan a garin duk mayun ƙauye sun dawo cikin gari duk sun dawo cikin gari an shayar da su an ba da sai ka fi ƙarfinsu ne kai da Allah ya kiyaye kawai amma abin ya fi ƙarfin duk ina ke zato kuma su ne suka koro su suka dawo da su saboda mutum zai yi iskancin zai yadda yake so ba wanda ya sani haka abubuwan suke a zamanin manzo Allah akwai sahabbai a sahabban manzo Allah akwai mayu a cikin sahabbai akwai mayu akwai wanda aka kama shi yana wanka ya yi wanka ya gan shi ya kama shi kuma a cikin sahabban ne saboda haka abun yana da wahala a dinga jin tausayin al'umma kawai a dinga jin tausayin al'umma Allah ya kiyaye amma akwai mugaye sosai sun buye kuma a cikin wannan rigar suna azabtar da mutane in ka yi musu abu ba ka sani ba shi yasa malamai suke cewa a damu suke a ƙarbu ilan najasati abincin kasuwa ya fi kusa da najasa saboda idan aka yi tsiri ko ka soke balangunka ko nama in mai ya zo ya gani ya kalli naman ya sa mar'arwa ya haɗe yawo to insha Allah in ka zo ka in aka yanka ma naman ka yi ego ka saya wallahi sai wani abu ya faru wallahi aiki yana kwane akwai mana Allah ya kiyaye musamman mutumin da baya cin abu da bismillah yana bismillahir rahmanir rahim yana warware abubuwa da yawa amma wanda kawai zai ce irin na bugine ya ga banza ta fadi bare yi ba ya ci ba bismillah ba komai ana gamawa da damuwa ciki kwarai Allah ya kiyaye wa hadisi khadija watibaruha da hadisin sayyidatuna khadija da jarabata da amru jibrilu jaraba wanda aka yi na horon jibrilu bi kashfi rasiha wato sayyidatuna khadija ta bude gashin kanta ina ma zalika fi haqqil hadija wannan a haƙƙin sayyidatuna khadija ne ne ta haƙaƙo sihatun nubuwatar rasulullah saboda tabbatar da siha ingancin annabtan manzo Allah
wannan da zai yace lil malaka abin da ya faru lokacin da zammiluni zammiluni aw dassiruni dassiruni kilillibini kilillibini me yake faruwa tace wani abu ne tace kai mutum mai irin dabi'arka ga alai rigasa da zumunci ga makarimul halak Allah ba zai tozata ka ba eh yace Allah ba zai tozata shi ba ita sai da tuna Khadija take fada to sai aka kai in ya sake zuwa ma in ya zo maka ka tuntube ni sai kuwa malaika Jibril ya zo wajen manzo Allah sai ta ce sai ya ce gashi nan ya zo gashi nan ya zo sai sai da tuna Khadija sai ta cire gashin kanta sai manzo Allah ya daina gani tace kana ganin sa yace a ba na gani yana tana daura gashin kanta sai kuma ta ga sai manzo Allah ya ga malaika Jibril sai tace a wannan ba aljani bane in aljani ne zai tsaya ya kalli gashin ilimin da fara amfani da shi in aljani ne zai tsaya yana kallon gashin kanta amma da yake ba aljani bane malaika ne mai kunya ne dan haka ya kauce to kuwa da aka ji sai kai ta wajen Waraqata bin Nawfal wajen Waraqata bin Nawfal shine mai aure mai daura mata aure waliyinta sai ta ce ga abin da yake faruwa a wajensa sai ce la Allah namusu allazi yanzalu ala sayidina Musa ina tsammanin malaikan nan ne wanda yake zuwa wajen annabi Musa shine yazo maka amma ina ma ina da karfi lokacin da ƴan uwanka a cikin garin da su kore ka in taya ka sai ya ce a yanzu mutanen garin da su kore ne ya ce za su kore ka saboda ba taɓa zuwa da aikin alheri irin haka an sha ba a lokacin ya faɗa manzo Allah ya faɗa masa ya ce ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da zai faru ga abin da zai faru Waraqata bin Nawfal shine ya daura auren sayyidatuna Khadija da manzo Allah waliyinsa Abu Talib shine waliyinsa to wannan shine abin da yake nunawa wai zulu shakku ko kwanto ya gushi alladhi yati lil malaku bayan malaika ya zo la annaha fa'ala zalika lin nabi ba ta ya kawo manzo Allah li yaktabiru dan tajarabce shi bane huwa a ba halin su ta yi haka ba ta yi ne dan ta gane annabin annabi ne amma menene zai kawar ta gane cewa shedan ne ko mala'ika ne amma ba wai ta da musun annabi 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 ne ba wannan ta yi ba ta yi ne dan ta samu tasihi bal kad warada fi hadisi Abdullah ibn Muhammad ibn Yahya ibn Urwata an Hisham an Abi an Aisha anna Waraqata Waraqata bin Nawfal amara Hadijatu an tahtabir al-amra bi dhalika shi ya ore a Khadija ta gwada wannan wa fi hadisi Isma'il ibn Abi Hakim anna qala li Rasulullah ibn al-Am ya kai dan Amina hal tastadi wa anta hadiruni bi sahibaka idza ja'aka zaka iya anta hadirini ka bani labarin abokinka in yazo maka qala sai ce na'am zan baka labari zan baki labari falamma ja'a jibrilu da jibril yazo a habara sai bata labari fa qala sai tace ijlis ila shiqi ka zo ka zauna a gefe na
وذكر الحديث الى اخره. وفي فقالت تتي ما هذا شيطان، والله wannan ba shedan bane، هذا ملك يا ابن عم، wannan ملائكه ne. فسبوت وابشر كنسو كي البشر عليه ريني وامنت به كما نا ايماني دشي. فهذا يدل على انها wannan yake nuni mustashbihatun bima falatu linafsiha، yayi kama da abin ta aikata wa kanta. Mustashiratun li imaniha، imanin ta kuma ya bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu ma'amarin، da magana ma'amaru bin rashidin shine امام حافظ لامام ايمن معلم بخاري محمد بن رشيد ان هيبشي شكرا 75 يا رسول هجره من زال الله صلى الله عليه وسلم يا رسول هجره انا شكرا 153 مالم حديثي ne wanda ake nayan kashaku a zamaninsa. Eh shine ake kiransa Ma'mar ibn Rashid Musannaf Abdurrazzaq Al-Yamani. Yana cewa fi fataratul wahyi، a zamanin da wahyi ya yanke fa zanan nabiyyu، manzo Allah ya shiga damuwa، fi ma balagna huznan gadan minhu miraran kaytaradda min shawahiqil jibal، wato abin ya bata masa rai kaman ana ganin saboda abin yadda ya daga mar hankali kaman zai iya fita ya hau dutse ma ya zamu. La yaqudahu fi hadha al-aslu liqawli ma'mar، ba cewa hakan bai yi ba saboda maganan Ma'mar fima balagna cikin abin da muka ji. Walam yusnaduhu wala zakar rawihi، ba mu samu sanadin ruwaya ba kuma ba mu samu isnadin sa، ba mu ji wanda kuma ya rawato shi ba a haka. Wala man hadasa bihi wala anna nabiyya qalahu، ba mu ji kuma manzo Allah ya faɗa haka ba. ولا يرغب مثل هذا، بمجير ونبا إلا من جهة النبي، سيوة بانغلن أشياء فاروق النبي، ما أنه قريه ما لا على أنه كان أول عمري كما ذكرناه باين شيني وندهك دوكي دابن دا فاروقن على عمري غا أبوبان دمك جاكنسا، أو أنه فعل ذلك لما أخرجه من تكذيب من بلغه. شيني أبن الله يكيشوا كما قالت فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إلا يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، يا رسول الله ذاك كشكنكني سبود اسم بس جسم إيماني لكيبا ذاك كشكنكني سبود اسم كبس كوي كبس دو أبن دعاك مسون عليه عيني مسون in sun sani sun sani، in ba sani ba ma Allah dai ya sani. Wai sahiha ma anil hadha tawil، wannan shine yake inganta wannan tawilin. Hadisi ne na rawahu sharif an abdullahi ibn muhammad ibn aqili an jabir ibn abdullah an al mushrikina mushrikai lamajtamu bidarin nadawati، lokacin da suka zauna a darin nadwa litashawiri suna yin shawara fi shanin nabi akan ya za a yi halakar da manzo Allah. Wata faqaraihim rayin su ya rata ala an yaqulu su ce inna sahirun su ce shi mai sihiri ishtadda zalika alayhi، wannan magana ya tsananta manzo Allah ya ji zafin magana. وتزمل في ثيابه مازال سيلل بكنسا ده ما يفي وتدسر مازال يرفي كاي فاتاه جبريل سي جبريل يزو مسا فقال له يتي مسا
يا أيها المزمل يا أيها المدسر هكا يجي أو خاف يجي تقولوا أن الفترة فترة لأمري سبب دون على مريني أو سبب منه كودا غريشني فاحشي أن يكون عقوبة من ربي سيجي تقولوا كر ونن أبن يكسن شي الله يا كاما شدش من ظل فبا لذلك بنفسي سبب ذلك من ظل يللي بكنسا سبب كن يوم بنجي ولم يرد بعد الشرع بالنهي عن ذلك فروت ردبي ba abin da yazo bayan wannan farawa da nahayin balle ayi masa ikirari bi wanahu haza misalin wannan shi abin da ya faru na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala fala laka bahi nafsuka ala asari min lan yu'minu bi hadha alhadith yasfa ai saboda ya kira su zuwa ga Allah ne to shi manzala wannan abun sai ya ji kunya ko yayi kuskure ne cikin kiransa kiransu shi yasa dassara wazammala rasu shi ya lullube kansa saboda kunya ga ubangiji to yace to ko yayi kuskure ne a cikin abin da aka umarce shi bai daidai ba to shine sai ya kawo kaman misalin gudun annabi Yunus bin Matta hashatu takazibi qaumi lahu saboda ai yace in baku tuba ba gobe irin ku zai fasi zai fari jibi zai fasi fasi gata zai baki azaba za ta zo muku abu ku ya ga musu alaman kuwa sai ta bayyana nabiyu sai alaman kuwa nabiyu shi ma ya bayyana sai annabi Yunus sai mutanansa sai suka fito suna neman annabi Yunus su shi kuma zatansa suna neman shi su kashe shi shi kuma sai gudu dan kar ya zamo ya ga abin da ya fada ga abin da kuma su kuma suna neman shi su kashe shi shi kuma da ya gudu wannan gudunsa dalilin fadawansa ba kifi kenan to shine yake cewa wannan wa za firaru Yunus alai hashatu takzibi qaumi lahu dan kar mutanen su su ƙaryata shi ne su ce to gashi ba abin da ya faru su kuma suna neman shi ne su tuba shi kuma a lokacin ya tsorata yana neman ya gudu lama wa adahum bihi min al-azabi saboda abin da ya masa alƙawari ne na azaba wa qul la ta ala bi yunus alayhi salam fa zanna allan na qadir alayhi sai zatanka in ka tafi in kai gudun za ya za mu yi da kai ba za mu gamu bane fa zanna allan na qadir alayhi fa nada fi zulumatin allah ila allan nudhiqa alayhi lallai dole sai mun takura mar sai mun hada shi da damuwa saboda ashaddun nasa bala'an al-anbiya summa al-amsalu al-amsalu fil amsal qala al-makki damia fi rahmatillah yayi kwadayi ne cikin rahman Allah wallahi yudayi qalai maslakahu fi khuruji Allah kare kuntata masa mashigansa wajen fitansa wakila akacha hasuna zannahu bi maulahu ya yi kyakkyawan zato ne ubangiji annahu la yaqdi alayhi al-uqubata Allah ba zai hukunta masa wannan uqubin ba wakila aka ce nuqdiru alayhi ma asabu mun kudurta mun rubuta abin da dole zai same shi sai ya same shi wa gurguriya nuqdiru alayhi bitashdidi nuqdiru alayhi wakila nuakhizu bi gababi za mu kama shi da fashinsa wa zahabi da tafiyan da yi وقال ابن زيد ما نو افزنا الا ان قدر عليه ينا زتن بذامو زو بذامو رسكيش بني على الاستفهامي وجن فدكروا نا استفهامي ولا يليق ان يظن بالنبي با يوا كاي زتو غا النبي ان يجعل صفه من صفات ربي اچي متين النبي يا سابا
ya jahilci siffa daga cikin siffan ubangijinsa wakadhalika qawlu haka nan fadin sa izahaba maghadiban lokacin da ya tafi yana fushi asai maghadiban liqaumi likufrihim yana fushi ne wa mutanen sa saboda sun kafirce qawlu ibn abbas wa bahakin wa garim la li rabbi ba fushin abin da ya same shi daga ubangiji ba mugababatul lillahi mu'adatul lahu wato fushi da is mugababatul lillahi fushin Allah mu'adatul kaman yaki ne wa mu'adatul lillahi yakin Allah kufrun kafirci ne la tuliqu bil mu'minina bai dace a ce mu'mini ya samu haka fa kaifa bil anbiya'i to ya za a ce annabi kuma haka ne ba zai yi ba wakila mustahayan min qawmi yana jin kunya da mutanensa an yasimu bil kazbi kas ambace shi da makareci aw ya katulu ko su karyata shi kama ware da filabare wakila akace mughadiban li ba'dil muluki yana fushi ne da wadansu sarakuna fima amaruhu bi min tawju cikin abin da ya hore shi da shi na daga fuskanta ila amrin amaruhu Allah bi cikin horon da ubangiji ya hore shi ala lisanin nabiyyi akhar a wani harshen wani annabin ba shi ba fa qala yunus sai annabi yunus ya ce gaira qawa alaihim minni ba shi yafi ni karfi ba fa zama dai sai ya harama fara jalizalika ya fita daga wannan garin mugadiban saboda fushi wagaru ya ibn ibnu abbas anna ya rasala yunus wato aikowan annabi yunus alayhi salam aikowan annabi yunus alayhi salatu wassalam wa nubuwati da annabtansa inna ma kanat ta kasance ne bada annaba zahuru bayan annabi bayan kifin da ya hadi ya annabi yunus ya turo shi za mu tashi nan saboda akwai magana akan kifin insha Allah saboda kifin yana da abubuwan da aka yi maganganu a kansa yaya kifin yake yaya yake to daga nan za mu in aka fadi yanayin yadda Allah ya shirya duniya to anan ne za a gane yadda kifin ma yake Allah ka taimake mu Allah ka ba mu nasara ka ƙara mana san manzo Allah ka datar da mu hasbunallahi min wa hasbil waqi hasbi subhanahu ya fazma yudo wa laysa labdi yanzu sato ne ne magalugu walad bil kafi wal imasugu yusir ya nasir ya nasir ariyana innaka lamuridu wa la yakunu ghayr ma turidu arlabi ya kayfa daril marid wa kayfa nazlu ma za yuridu لا تبني ما ساري لا دم أقر بغاد من الإنادة حبنا قال مبدرنا لي وتوني سوري وزني خيري والكسر ملو سوري مري إنا بني أمر دعوت الزمدى سهارا نسرا قريبا يرحي كل لدى والعبد آدم Matini ya matini ya matinu Bika tajadu wa isma kunu Aishwe ya yanika Aishwe ya wajimu Allah ilma la mala wa la jaha Wa la hawla wa la quwata lil abdi wa la Wakilu ya wakilu ya wakilu Anta ladhina smuwa lakum Kullu ladhina labtu minka ajal Fa inna ma akharta lam ya ajal نجيب سلينا للمتاري وآلي وسهل الأمر اللهم صل على العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون حسنا
والحمد لله رب العالمين.